ha dama kai lokaci ku ba da lokaci ha Skimzy, the producer. wata hey hey what this guy ku ba da lokaci na ce ku ba da lokaci hey what this guy haka suka ba da fan wai rubuta ta ko ina da fans na riga da na sani ku za ku ban defense addu'a kuke ta mini har da bani cash wasu ko cikin ku so suke su bi ni ko ina dama lokaci guda take zuwa dan uwa ni da ku a koshe muna ta ƙara shakuwa bai na babayin ka ba menene damuwa na ce ka zo ka bani kunuwar ka kaji dan uwa kar ka ga ubangiji ya baka wani dama ka bar talaka cikin damuwa yana da fama wait kar ka ce ana ta takura ma taimake shi sai ubangiji ya tallafa ma wani dan uwansa ne yake rike da dama bai taimako balle a ce tallafa mar wani ko abokinsa ne ke rike da dama bai da taimako safiya muke ciki tun da safiya muke ciki ana ta kai wa yake ciki wa yake ciki jama'a muke ta kantini jama'a kawai muke ta kantini ku juyo ku bani hankalinku sai ku ba mu hankalinku na Allah ne yake ba da dama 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 Allah ne yake ba da dama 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 yake ba da dama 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 yake ba da dama abin gani yake ta damuna a zuciya wasu zaka ga ubangiji ya ba su dama ba su taimako ba su taimakawa kowa ba batun a ce adawa kuna ta kan ɗagawa kuna ta bin karuwai kuna ta kan asara rayuwar ku haka za ta kare a asara zuciyar ku duka ba ta bugu da dabara ku bani lokaci ku bani lokaci ku bani lokaci na ce ku bani lokaci ku bani lokaci ku bani lokaci ku bani lokaci Allah karka bani dukiya kada a ce wani na wai ba za na taimake shi ba ku bani lokaci